Ya aka ne ka rike. Wai ka ji yarinyar nan jimmala wani za ta ga wai rashin mutunci. Ita bata san ni a ƙasan gada haida na shekara 150 ba Lagos. A garin yaya to kai har ka bari haka ta faru. Kai ni ai na nuna mata kwallon shege ne. Kai ni ba da aka kai ni makarantar allo ko? Allahn fa na saida fa na sha wiwi da kuɗin. Ya? Ni za ta ga buro ba? Ganjaman. Haka ne al'amarin. Amma rin nan wurin da hankali. Ba ta san ka bane dama. Ba ta san da bane. Yan kare ki ana yin wa a garin. Ware tibike da. Wallahi Kana gada. Ya gada. Na. Go. Ware tibike da. Wacce za yi ware kotumus? Ba mu tubus bus. Tubus. To guda ni ka ga gaskiya ni ba ni marau. Sai dai ka dauka da kai ta kalkalata gida yake. Ba matsala. Kowa ya dauka. Ai nake ga maka jimmala ita ce wata kake wannan da yawa. A lokacin da kuka haɗu da jimmala. Wallahi tallahi da ta kasance abin ya al'amura. To mai gida. Ai sai ka koya mata hankali kawai. Kai shine kawai shi abin da za a yi kenan. Sai yarinyar da ba san kwallon shege ba. A gaban bar mana cogi aka yi. Sai kudin zan dan mangangara. Sai zo ba shi kudin. Ba shi. Ni na ce a kira mai gida ne? Ba don na faɗa ma. Baka ce ma dauka. Ba ka da kudi kake ne? To, jiyo nake. Tab! Amma kai ka fi kowa ganganci in za ka bashi kudin sa ka bashi kudin. Kudin gyada nake magana ba wai hira ba kudin gyada. Dan kana maganar kudin gyada mai gida na ce ka zo ka ban gyada ne? Ban Allah ma da kudin gyada. Yawa kai ji wa roka. Malafar uban ka kudin gyada. Wallahi ban da ko. Na alquran idan ka sama kake hadiya. Tun da ka karkara na motar nan gyada na alquran mu kai sama. Wayo. Kudin gyada. Kudin gyada. Ko na banda ko ne alquran ba kai sama.